ta ɗauki 'yar uwar gida ta je ta ba wani ƙaton kifi saboda wannan ɗan ya mutu. Tatsuniyar wata muguwar kishiya wacce ake kira da Labila tare da uwar gidanta wato Amina. Kada dai ka manta idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka. Muna so da ka danna mana subscribe ta yadda za mu dinga sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, an yi wasu amarya da kishiya. Akwai wata amarya wacce ake kira da Labila, sannan tana da uwar gidanta wato Amina. Da farko akwai wani saurayi wanda ake kira da Salim. Sai dai Salim yana son wata yarinya wacce ake kira da Amina. Dalilin da yasa yake son da shi ne, tun suna ƙananan yara suke abubuwa tare, suke irin wasan nan tare, har ya girma ya kamu da soyayyarta. Duk da kasancewa ya girme ta, amma bai fi da irin shekara 2 ba. Tun suna firamare suke zuwa makaranta tare sannan suke dawowa. Haka zalika har suka shiga zuwa sakandare. Salim yana matuƙar son Amina. Baya so ya ga Amina tana yi wa samari magana, saboda wannan abin yana damunsa, sannan yana matuƙar jin kishi, amma kuma yana tsoron ya je ya furta wa Amina cewa yana son ta. Wata rana Salim ya je ya samu abokinsa wato Abbas, yake faɗa mai cewa, Abbas, idan har ka fuskance ni za ka ga cewa ina son Amina, amma kuma na kasa gaya mata. Abbas ya ce, abokina kenan, ai ba sai ka faɗa min ba. Na daɗe da sanin cewa kana son Amina, amma ka kasa faɗa mata. Ni idan har ka bani dama zan iya zuwa in gaya mata. Sai Salim ya ce wa Abbas, a'a, ka san shekara ta nawa da Amina, sannan abin da yake cikin zuciyata zan faɗa maka domin kai ka je ka gaya mata? Ka bari kawai Abbas, na gode. Wannan matsalar ina tunanin ni zan magance ta da kaina. Haka ya tafi zuwa cikin gida. Tun da ya sallar isha yake ta tunane-tunane, ya rasa me yake mai daɗi. Har ya kwanta a kan gado misalin ƙarfe 10, amma kawai tunano rayuwar Amina yake. Tunani ya biya dame shi, ya rasa me yake mai daɗi. Sannan ya ce to bari dai ne addu'a na kwanta. Ya tashi ya addu'ar bacci, sannan ya addu'o'i sosai domin duk ya samu ya yi bacci. Amma wannan baccin bai zo ba, saboda kawai tunanin Amina yake. Amina ga ta kyakkyawa sosai. Sai dai a ta ɗaya ɓangaren abokin nan nasa wato Abbas ya samu Amina ya faɗa mata komai irin san da Salim yake mata. Sannan Amina ita ma wannan tunani ya biya cika mata zuciya tare da farin ciki kan cewa dama Salim yana so na ya ɓoye mu, to tabbas idan har gobe muka haɗu sai na mai wulaƙanci. Ta ayyana haka a cikin ranta, sannan ta kwanta bacci. Washe gari Salim ya tashi, ya shirya tsaf, sannan ya sa kayansa masu kyau. Ya ce babu inda zai je sai gidan su Amina, domin yau yana so ya faɗa mata duk abin da yake cikin zuciyarsa. Haka ya kama hanya ya tafi. Yana zuwa ƙofar gidan su Amina ya tura yaro akan a kira mai Amina. Amina da ta ce an ce ana sallama da ita, sai take tambaya Injuwa. Sai yaro ya fito ya ce Injuwa. Sai Salim ya ce ka koma ka ce Salim ne. Wannan yaron ya koma ya ce Salim ne. Amina da ta ji haka sai ta maza ta ce ka ce ina zuwa. Sannan ta maza ta tashi ta shirya ta ɗanɗana kwalliyarta. Ta fito, tana fitowa sai Salim ya kalle ta. Ya fara murmushi yana inda-inda. Ya rasa ta ina zai mata bayani. Bai san cewa Amina ta daɗe da sani ba. Sai Amina ta ce dakata, shin da gaske ne kana so na? Kawai kan Salim sai ya yi murfi. Ya rasa me yake mai daɗi. Sai yake tambayar ta cewa ya aka kika sani? Sai take cewa ai abokinka ya faɗa min komai. Sai yake mamaki, to dama haka muka yi da shi, ya za a iya zo ya gaya miki? Yake ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. Sannan ta ce mai, da ka san kana so na, da baka wahalar da kanka har haka ba, ni ma kuma ka wahalar da ni. Da ka zo ka faɗa min, tun yaushe muke tare da kai? Haba Salim, ya za ka min haka? A ce kana so na sai a bakin abokinka Abbas, sannan zan samu labari? Sannan Salim ya ce, yanzu ma zuwa ne na gaya miki, amma zuciyata ta kasa. Amma wallahi Amina ina matuƙar son ki, irin son da ba zai iya misaltuwa ba. Zuciyata yanzu haka iris take jira ta ji amsa daga bakinki. Idan har amsar da za ki bani mara kyau ce, to ba sai kin faɗa min ba, kawai ki juya ki tafi. Amina ta yi murmushi ta ce, Salim kenan, ni ma ina mutuwar son ka, saboda haka yanzu me abin yi? Nan take Salim ya ce alhamdulillah, yi wata ajiyar zuciya. Sannan ya ce, to duk abin da kika ce shi za a yi. Ta ce to mu ɗan zagaya mana bayan gari haka zuwa cikin gari, mu ɗan yi soyayyar mu muna shira.
Salim cikin farin ciki suka tafi, suna ta hirarsu suka zagaye wannan garin nasu tas suna hira. Sannan ya zo ya samu abokin nan nashi, ya same sa wato a bas, ya mai godiya suka gaisa sosai har aka zo aka sa rana bai wuce wata 2 ba aka yi shagalin bikinsu cikin kwanciyar hankali. Bayan wata 3 da yin bikin nan nasu, Salim da kuma Amina, Salim ya ji shi da wasu 'yan kuɗaɗe sai ya ce yana so zai ƙara aure. Sannan ya je ya sami matar nan tasa wato Amina ya faɗa mata ya ce yana so zai ƙara aure. Amina ta yi jim, ta ji maganar ta zo mata wani iri. Sannan sai Salim ya faɗa mata cewa shi ma ƙarin auren nan ba wai aniyarsa zai ba, mahaifiyar shi ce ta mai dole kan sai ya auri wata 'yar uwarsu. Amina bata ji daɗi ba, shi ma Salim bai so ƙarin auren nan ba saboda yana matuƙar kyautatawa Amina matar shi. Amma duk da haka Amina ta ce to shi kenan tunda har Umma ce ta ce ka ƙara aure to babu wani abu, ka san dai Umma ba ta baka abin da zai cutar da kai ba. Sannan Salim ya ce to shi kenan na gode. Aka zo aka yi musu shagalin bikin ƙara aurensu da wannan matar Labila, sai dai Labila muguwa ce. Bacin 'yan watanni da sake aurensa wato aurensa na biyu, Labila gaba ɗaya halinta ya fito, amma idan har Salim ya je ya faɗa wa mahaifiyarsa sai ta ba shi haƙuri, sannan ta rarrashe shi ta ce yarinta ce take damunta amma za ta daina. Sai dai abin da ba ku sani ba shine juya ce ba ta haihuwa, ga shi ta shigo cikin wannan gidan. Ita kuma Amina ta samu ciki har ta haihu an yi shagalin suna, amma ta ranar suna take nuna baƙin cikinta, ita Labila take ta nuna baƙin cikinta, take ta nuna kishinta. Mutane har suka fuskanta amma babu wani wanda ya mata magana, haka aka ƙyale ta aka watsa mata aniyarta. Wata rana da sassafe ta ɗauke jaririn nan na Amina, tana so ta je ta kashe shi. Tun kafin gari ya haske da sassafe haka ta zo ta zara sakata, sannan ta salallaɓa ta sa wannan jariri a hijabi ta fita. Sannan Salim ya samu matarsa Amina yake faɗa mata cewa wannan matar ba mu san me ta shirya ba amma zan bi ta a baya. Ta ɗauki dai jaririnmu ta yi waje da shi. Amina ta yi salati ta sanar da Ubangiji, sannan ta ce gaskiya ya kamata ka bi bayanta. Ya za a yi ta ɗaukan min ɗa da sassafe, ina za ta kai shi? Ka san ta dai da baƙin hali. Sannan Salim ya ce ki kwantar da hankalinki. Sannan Salim ya bi ta a baya. Haka ta nufi wani ƙaton teku, wani ƙaton ruwa ne wanda a cikin wannan ruwan akwai manya-manyan kifaye wato shark. Ta hau can saman tsauni, tana ƙoƙarin zaro wannan jaririn ta jefa shi cikin wannan ruwan. Salim ya ringa mata bidiyo duk abin da take yana ɗauka a waya. Sai ɗauka yake a waya ba don komai ba don ya je ya nuna mahaifiyarsa irin baƙin halin da take yi, ido na ganin ido, idan har a labari ne ba ta yadda. Sai da ya gama ɗaukar ta tas sannan ya yi saving ɗin wannan bidiyon, sai ya ajiye wayar tashi a gefe. Haka ta yi tsalle ta jefa wannan jaririn cikin ruwa. Kafin wannan jaririn ya dira cikin wannan ruwan, Salim ya yi tsalle ya faɗa cikin wannan ruwan. Sannan ya je ya ɗauko wannan jaririn, ba abin da ya same shi, ya fito da shi. Sai kuma Labila ta ringa mamaki ya aka yi Salim ya zo nan gurin, ta ya aka yi? Sannan ta zo ta samu Salim ɗin tana ba shi haƙuri tana cewa ba yin ta ba ne, sharrin shaiɗan ne. Ita kanta ba ta san ma me ya kawo ta nan gurin ba. Anya ita ce? Tana mai irin wannan abun nan irin a rashin sanin nan ta aikata wannan abun. Sannan Salim ko kula ta bai ba, ya zo ya ɗauki wannan wayar tashi da ya ajiye a kusa da bishiya. Sannan direct ya tafi zuwa gurin mahaifiyarsa, ya nuna mata duk abin da yake faruwa. Sannan ta ce tabbas wannan ba matar zama ba ce, ya kamata ka sallame ta. Yana komawa gida ya sake ta har saki 3. Daga nan suka ci gaba da rayuwa tare da matarsa wato Amina, matarsa wacce suka yi auren soyayya. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki tare da ɗan nan nasu. Bayan daga baya sun samu wasu 'ya'yan masu albarka, suka ci gaba da rayuwarsu. Sai dai kar ku manta, a kullum dai farin cikinku shine namu. Kullum burinmu shine mu ci gaba da faranta muku rai, saboda muna kawo muku daɗaɗɗen tatsuniyoyi tare da labarika wanda suka shafi al'amuran rayuwa har ma yau da gobe, kuma sannan masu darasi a rayuwa. Kar ku manta, idan har wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe ta yanda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka.
wacce take kawo muku abubuwan da suke faranta muku rai.